Budurwa ta fashe da kuka bayan ta ga saurayinta ya auri Baturiya. Kalli yadda wata budurwa ta fashe da kuka bayan ta ga saurayinta ya auri Baturiya. Wani sabon bidiyo da mawaƙi Cizon Germany ya wallafa a shafinsa na Instagram ya matuƙar tada ƙura, inda bayan bayyanar wannan bidiyon wata budurwa ta bayyana cewar Cizon Germany tsohon saurayinta ne kuma ya yaudare ta ya gudu, inda budurwar ta yi wani gajeren bidiyo tana kuka akan irin maganganu marasa daɗi da mutane suka yi ta faɗa mata tun bayan furucin da ta yi akan cewar Cizon Germany tsohon saurayinta ne. Budurwar ta bayyana cewar wanda suke zaginta, inda ƙanwarsu aka yi wa ko kuma 'yarsu aka yi wa, ba za su faɗi haka ba. Na kasa ɓoye raɗaɗin zafin maganar da aka faɗa mun, shi yasa na fito na yi wannan gajeren bidiyon akan abinda mutane suke faɗa a kaina. Budurwar ta bayyana abinda Cizon Germany ya yi mata. Insha Allahu shi ma sai an yi masa, sannan Allah ya isa tsakanina da shi. Muna roƙonku daga ƙarshe ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin labaran duniya kai tsaye.